It's BZ on the mix. Zaman dan cikin gari ana bura uba real ibn majale mai abin da bai da daɗi ina canye gaba ina bura uba muna bulala ba a ramawa muna bulala ba a susawa muna bulala akan kiɗan muka bulala muna bulala malam ka zo ka bulala muna bulala show me bulala in ka kifa in maka bulala akan kiɗa malam ni fa na dake na sa su gudu gidira gadda malam dan Allah ka zo ka yi biyo in baka iya ba ga wata bulala Fatima ta ce wai na ci gaba wai ina ba su baya a ina bura uba wai wallahi waka ta da zafi Fatima ta ce wai na ci gaba wai ina bura uba ina ba su baya wai wallahi waka ta da zafi muna bulala ba a ramawa muna bulala ba a sosawa muna bulala akan kidan muka bulala muna bulala malam ka so ka bulala muna bulala ba a ramawa muna bulala ba a sosawa muna bulala akan kidan muka bulala muna bulala malam ka so ka bulala la ilaha bulala amalala zaka sha bulala dole ko karago bulala daɗi wayo daɗi guna kai fara daɗi tsumagiya na kan ba daɗi wayo Allah na ba daɗi I am the king nigga, I am the boss wannan kiɗi na bashi plus na je gaba cause ba ni da boss zan yi play kuma ba ni da hitters buloli na ba ta barama wannan beat din sai dai kiyama kana da baki ka zo ka rama kowa na kama ban mai lalama this bin nigga ni banci ha ina da oga wisdom ji sakatan gaba daya shi aka wisdom DJ ba su a daji da na shigo zan sa su a kelci kudu akan kiɗa wane doki sakin fulos na gabani da birki yan cikin garin muke da mulki killing the beat aiko ba fashi muna bulala yan cikin garin muka bulala muna bulala yan cikin garin muka bulala Wisdom G Records yan cikin gari to the world. It's BZ Sound Studio Records.